Me sunanki? Sunana Hauwa. Shekaranki nawa da haihuwa? Shekara 23. Ina aka haife ki? An haife ni a Jigawa. Me addininki? Musulunci. Me sunan babanki? Sunan shi Inusa. Me sunan mamanki? Sunan ta Safi. Kina da aure? Na taɓa yin aure. Akwai abin da muke kira word of caution, watan gargadi kenan. Kina son na yi miki shi da Hausa ko ne miki shi da Turanci? Ka yi min shi da Hausa ranka ya daɗe. Sunana DSP Hussaini Gimba. Ina aiki ne a ƙarƙashin ofishin Inspector General Police da shugaban 'yan sanda kenan na Najeriya. Sunan ofis namu IG Special Tactical Squad. Ina ƙarƙashin DCP Kwale Yusuf. Na yi niyan gabatar da ke a gaban kotu. Kina da bayanin da za ki yi mun? Ina da bayani ranka ya daɗe. Ba zan tilasta ki ba ko ne miki alkawari don ki gaya mini gaskiya. Amma komai kika faɗi zan ɗauke su haka a record kuma a rubuce, kuma muna yi amfani da shi a matsayin shaidu a kanki a gaban kotu. Kin yadda? Na yadda ranka ya daɗe. Ɗauki mun bayani. Da farko dai sunana Hauwa Inusa. Shekara na 23 da haihuwa. Da farko an yi min auren gida. Da aka min auren gida na zo na rabu da miji. Sai na ƙara yin wani auren. Me sunan mijinki na fari? Na fari sunansa Shu'aibu. Me ya haɗa ku? To auren dangi kas auren Fulani an mun auren lokacin tun ina ma karamar yarinya, lokacin shekaru na basu kai ba aka mun auren. To na zo na yi girma sai shi kuma ba na son shi, sai aka raba auren. Sai na zo na auri wani sunansa Jibril Wakili, wanda da shi na samu mun samu karuwa, ana haihu sunan yar Habiba. Muna tare da shi sai na zo muka rabu da shi, sai na zo na rabu da shi irin rashin jina, sai na zo na rabu da shi. Sai na zo na ƙara yin wani aure, sunan mijin da na aura sunansa Isa, amma ya rasu. Watan mu 3 kwata-kwata Allah ya mishi rasuwa. A wani gari ya rasu? A Kafanshan. Me ya kashe shi? Ya ƙanin yayin maman shi ne ya kashe shi, saboda baya jin magana. Wani irin laifi yake yi? A lokacin suna satan shanu irin su doya haka, su wake, suna sata su kai kasuwa su sayar. Lokacin suna satan shanu, ba zan ɓoye ba. Sai yayan maman nashi sai ya ce yana jan ya'yan shi zuwa wajen wannan satar, saboda haka bai yarda da wannan abun ba, sai ya sa aka kashe shi. A wani gari kuka zauna da shi? Mun zauna da shi a Gora wajen Nasarawa. Bayan wannan fa? Bayan wannan da na zo na gama zaman takaba, sai kanin babana sai ya ce akwai abokinsa yana zama a gidan shi, yana yin komai a gidan shi, saboda haka kuma yana so ya yi aure, ya ƙara aure, don matan shi 3, amma yana so ya ƙara aure, kuma yana so ya samu ƙaramin yarinya, sannan kuma yana so ya auri Fulani. Shine sai ya ce to yana so ya haɗa mu, sai ya ce mishi to ba matsala, ba damuwa. Sai aka zo aka haɗa aure na da shi. Ba mu daɗe ba da shi ma na zo ƙawaye, irin ƙawayen bariki, yan iska su ana ta zuga ni, sai na biye musu, na ba na jin magana, sai na biye musu. Yana so na sosai, da abin da nema wurin shi yana musu, muka zo muka rabu. Shi ɗan ina ne? Shi asalinsa ɗan Zamfara ne, amma yana zama a Masaƙa Nasarawa. Su waye ne wayannan ƙawayenki? Me sunansu? Akwai wata ƙawata Maryam, akwai kuma wata Ummi, amma Ummin ta yi aure, Maryam ɗin kuma tana Lagos, tana zama a Lagos ne. Akwai kuma Zainab ɗin ita ce wacce da ta rasu yanzu. Muna son ki mana takaitaccen bayani akan 'yan group naki da kuke aikin ta'asa da su, da sunayensu. Group na ɗaya shine akwai Isa, akwai Hassan, akwai Arziki, wanda kowa ya san cewa suna fashi da makami, suna tare hanya. Ina kika haɗu da su? Na haɗu da Isa
tun lokacin ban da wasu suna sai da ina kai nono a wajen masu tifa. To lokacin ban san cewa ya riga ya zama barawo ba, ya riga ya zama dan fashi da makami. Lokacin ban sani ba, sai yana shan nono a wurina, yana zuwa ya sayi nono da mishi ya sha. Sai zo muka zama friend da ni da shi, muna abota. Sai aka zo abun ya yi girma, suna zuwa su yi fashi da makaminsu. Sai ranan sai ya ce in kawo mishi wasu mana mutane haka wanda za su yi kidnapping su samu kuɗi. Sai na ce mishi a'a, abun harkan har ya kai haka. Sai ya ce mana, saboda in su ma sun samu ni ma za a bar nawa kasan. Sai na ce to shikenan, ya ce in samu ko cikin samari na in kawo musu. Sai na ce mishi, sai na ina zo sai na yi dariya. Sai ce kai din nan, sai ya sani ina da samari manya masu kuɗi haka. Sai ya ce to shikenan, na samu zan kawo mishi. So nawa kika kai musu mutane? So 3 na kai musu. Na fari a wani hanya kika kai aka dauke shi? Kamar zan yi fitsari haka. A wani hanya? Kamar a ce saurayi na ne. Na ce wani hanya aka dauke shi, a wani wuri? A shan hanyar Nasarawa ne. Nawa aka bayar na fari? Na fari an bada miliyan 2 ne. A lokacin da suke fitowa wani irin makamai suke fitowa da shi su Isa din? Suna fitowa da AK ne. A cikin kudin da aka ansa na fansa miliyan 2, nawa aka baki? Suna bani 200,000 haka, 300,000, 100,000 haka, ran da ba samu ba 100,000. Ran da ba samu kudin sosai ma 50,000 suna bani. Wannan dai miliyan 2 din nawa aka baki a ciki? Wannan miliyan 2 dan bani 200,000 na a ciki, saboda suna da yawa. Wanda suka fito? Wanda sun je sun aje mutum an kawo kudin. Ko nawa ne aka kawo, da yake suna da yawa, za a rarraba kashi kowa ya samu. To na biyu kuma, na farin nan me sunan wanda kika kai? Sunansa Adamu. Ina yake da zama? Yana zama a Musaɗani. Na biyu kuma ina kika samo shi, saurayinki na biyu da kika kai? Duka suna zama a wajajen Musaɗani. Me sunan na biyun? Sunansa abin ga sunan shi nan. Da yake mun haɗu da shi ba mu daɗe da shi ba, kuma ya yarda da ni sosai. Ga sunan shi nan. Suna kiran shi Alhaji, amma asalin sunan nashi ne ba su asalin sunan shi, amma muna kiran shi Alhaji. Nawa aka ansa a hannun shi? Nawa aka ansa? Sun an aishi miliyan 1. Kwanan shi nawa a hannunsu? Bai daɗe ba, kwanan shi 2. Na farin kwa kwanan shi nawa? Na farin kwanan shi 3. Kwanan shi 3. To na biyun nan, kada mu abin nan, na biyun nan nawa aka baki a ciki a miliyan 1? Miliyan 1 da suka karɓa sun ce mu in yi haƙuri ga 50,000 in yi haƙuri da shi. Saboda su ma wasu ma ba su ma samu, saboda kuɗin ba su da yawa. Na ukun fa me sunan shi? Na ukun sunan shi, ga sunan shi nan. Sunan shi Alhaji Ismail. Nawa aka ansa? Shi kuma ba a karɓi wani kuɗi da yawa a wurin shi, saboda bai da kuɗi sosai. Nawa aka ansa? 500,000 aka ansa. Nawa aka baki a ciki? 20,000 aka bani. Kwanan shi nawa a wurin su? Kwanan shi 5. Bayan wannan kin ƙara yi mana bayani, bayan wannan group ɗin da kike da na fari, kin yi mana bayani akan bindiga wanda yake mun shiga daji tare da ke, kin kai wurin da kika binne ba mu gan shi ba, mai kiran pistol. Ya aka yi kika samu wannan bindigan kika mallake shi? Hassan ne ya sayar mun da shi. Akan nawa? Akan 150. To amma kin kai mu wurin da kika binne bindigan mun tona ba mu gani ba, me kike tuhuman ya faru? To da muka na wajen da na kai, wajen na je na binne bindiga. To lokacin na je da wani sunan shi Usaini. Da na je da shi muka je aka binne, sai ya ce mun yana so ya karba, yana so ya aro. Saboda haka an ba shi aro. Shi Usaini din abokin waye ne? Abokin su Isa ne. Me ya sana'ar shi ma? Shi ma duk group nasu ɗaya ne. Shi ma sana'ar shi kenan. Bayan wannan bayanin ki, kin ƙara bayanin wani group da kike tare da su wanda yake suna zama a Kano. Kina ya kira mana sunayen su? Akwai Ula, akwai Wise, akwai Shola. A cikin su kin kuma ƙara kiran sunayen wasu mata wanda yake duk kuna tare da su?
akwai Maryam, akwai Tima, akwai Aisha. A cikin matan nan guda uku da kika abin nan kika kira da ke ku hudu, wani irin bindiga kuke dauka? Suna da karami ne, karami. Mutane nawa ke da bindiga a cikinsu? Mutane 2. Da waye da waye? Da Maryam da Tima. Mazajen fa suna da bindiga? Suna da shi su ma. Bayan wannan wani gari da wani gari da ina kuke zuwa kuke yin ta'asa da wayannan group din na biyu? Wayannan suna ɗauka na zuwa Birnin Zamfara, Sokoto, Kebbi, sai Kano da Katsina kuma. Kun taba fita kasashen waje haka? Kun je kun yi aiki da su? A'a, ba mu taba ba. Duka abin da kuke a Najeriya ne? Najeriya ne. To, za ki mana takaitaccen bayani akan kes ɗin da ya sa muka kama ki kika zo hannunmu, wanda yake watan kes ɗin criminal conspiracy, armed robbery, kidnapping, unlawful possession of prohibited firearm and culpable homicide, wanda yake ya kai ga kisan wata da ake kira Zainab. Ko in kuma kawata. To ki mana bayani yanda aka yi ta salwanta. Zainab kawata ce. Ni da ita muna tare, amma ba wai muna zama gida ɗaya bane, kowa da bangaren nashi. Tana zama a wuri daban, tana haya a wuri daban, ni ma ina haya a wuri daban. To da muna zama a wuri daban, muna zama a wuri daban. Ina jinki. Tana zama a bangaren ta daban, ina zama a bangaren, amma ba unguwa ɗaya ba, amma kawata shi. Ko za ban dama in bada farkon haɗuwa na da ita, ko kuma in kai labarin ƙarshe kawai yadda aka yi har aka kashe ta? Inda na gaya miki maganan gada yake gaya mana ba tilasta ki muka yi ba, na sani, kuma ba alkawari muka yi miki ba za mu baki wani abu. Kina son ne ki gaya ma hukuma gaskiya abin da ya faru. Amma muna son ki mana bayani ne akan kisa da aka yi mata. Gaskiya ne. Na san ku masu adalci ne, ba kwa tilasta mutum ya faɗa muku abin da ba haka ba. Kuna barin mutum ya faɗi abin da ya san ya aikata. Na sani. Ita wannan Zainab ɗin ƙawata ce, ina tare da ita. To sai tsautsayi ya faru, ko in ce rashin hankali, rashin ji da neman abin duniya. Shine ranar ina zaune sai wannan Isa din ya kira, wannan dan group din namu, sai ya kira ne shi mun kai wance ba mu da kuɗi, zaki iya kawo mana wata mu yi kidnapping ko wani? Sai na ce mishi kai wai ku kuɗin baya isan ku bane? Sai shi ai kuɗi baya isa, shi Isa kenan. Sai ya ce mun to shikenan, akwai ƙawata, wannan ƙawattawa da yake ganna da ita, ya san za a samu kuɗi a bangaren ta, mu kawo musu mana. Sai ce mishi ba zan iya, ba zan kawo saboda ƙawata ce, muna tare, in ta samu tare za mu shi, in na samu tare za mu shi, in ban da shi tana da shi ina da shi, in ban da shi tana da shi ina da shi, in kuma haka ita ma bata da shi ina da shi tana da shi. Sai na ce ba zan iya ba. Sai ya ce hawa ba kuɗi bane za a karɓa? Sai na ce to shikenan. Sai na kira ta, muna zaune, ta mun magana da farko, ta ce mun wanshe in kika samu wani malami haka mun magana mana. Sai na ce mata malami kuma wai ke malaman ba sa isan ki? Sai ta ce akwai kudinta da mijinta, tsohon mijinta AIG da suka yi aure, ta dauke mishi kuɗi, wannan kuɗin kuma na san lokacin da ta dauka don ta gaya min, kuma na sani. Ta ce to tana son ya kira ta ya dawo mata da wannan kuɗin da ta maida mishi. Na ta dauki kuɗin, iyayenta ba su yadda ba, suka ce ta maida mishi da kuɗin shi. Sai ta ce to amma tun da ta riga ta maida kuɗin, tana so samu dai wanda zai mata aiki, wannan tsohon mijin na ta AIG ya kira ta da kanshi ya ce mata ga kuɗin ta zo ta ansa. Nawa ne kuɗin? 600 ne, dan ya mata alƙawari zai saya mata mota a Marsandi, to da suka yi auren bai saya mata ba. To irin tana jin haushin wannan al'amarin, ta ce to tana so kar ta yi asara da yawa, ya kira ta da kanshi ya maida mata da wannan kuɗin 600. Zan ce mata to shikenan. Sai muka yanke magana. Sai ce mata in na samu, in na ji labarin malamin ko bokan zan yi mata magana. Zai ce mun to shikenan. Sai muna zaune,
sai na gaya ma Isa a maganan ka zo da shi a daidai dan dama ka gaya min in na samu boka ko malami in gaya mata dan na kai ma ka san mutum ya tawa ba za ka shiga cikin daji ba. Sai shi mun to an zo daidai gurin inda za a yi a kidnapping na ta kenan. Sai na dauke ta sai na kira na ce ke an samu bokan fa, sai ta ce ha ban shi mata sai ta ce mu shi za mu je, sai na ce mata ta sa rana. Ta ce to yau juma'a tana da wurin zuwa za ta je gurin wani saurayin ta amma an bari ranar asabar sai ta zo sai mu je. Sai na ce mata to sai ranar asabar sai ta kira ni, ta kira ni sai ta zo sai muka tafi. To already dama mun riga mun hada baki da ni da Isa, to shi ma riga ya hada baki da Hassan da Arziku. So ga inda za a je a haɗu, ya ji ya nuna musu wurin da za a je a haɗu, inda za mu je musa. Me sunan wurin? Uke, wajen Nasarawa. To sai muka je sai ta zo, duk tana zuwa musaka sai ta kira ce mun ga ta zo. Da me ta zo? Da motanta ta zo Hennessy. Ta zo da ta zo masaka daidai Orange Market. Wani kala ne motanta? Custom Colony. To ina ji. Sai ta ce mun ga ta zo tana Orange Market. Sai na ce mata to sai na dauki mace sai na kira Isa sai na ce a ga mutum ne ta fa ta taho ka zo mu wuce. Sai Isa ya ce to yana zuwa su dai zo sai muka hawo abin nan motar nata kenan. Da muka mota muka je daidai Uke daidai hanyar da za a shiga sai ta yi parking don lokacin damuna ne hanyar bai da kyau, motar zai iya kafewa. Sai ta yi parking motar ta sai ya ce to mu hau mashin, shi Isan ke sai ce mu hau mashin. Idan muka hau mashin za mu ga wani fadama a gaba, mu tsaya daidai fadama mu jira shi. Sai na ce mishi to sai muka hau mashin ni da ita, shi ne matar mana mashin ne. Sai muka hau muka bashi na 100 sai ya kai mu daidai fadaman sai ya ajiye mu ni da ita kenan. Sai shi kuma sai ya samu mashin sai ya hau sai ya bi mu. Wadda dama su wannan Arziku da Hassan suna shan cikin dajin suna jira. Muna zuwa sai ya zo shi ma sai samu sai sauka daga mashin sai muka shiga cikin dajin. Da muka shiga cikin dajin shi Arziku shine boka. Sai suka ce mu sai wannan Hassan kenan sai ya ce to mu rufe fuskokin mu zo gurin boka, barka da zuwa kar mu musu sallama. Da muka ce salamu alaikum suka ce kan musu sallama, nan wajen boka ne ba a yi sallama. Sai muka ce to muka shiga muka zauna a gindin bishiya. Sai suka ce to mu rufe fuskokin mu. Sai dukan mu ni da ita sai ta jagilin ta fuskanta ni ma na jagilin na rufe fuska na irin azin kar ma ta abin nan ta yi tunani har da ni muka hada baki. Sai da muka rufe fuskar ni da ita sai shi wannan Isa sai ya ce to me take so, aiki me take so a mata, wani irin aiki take so a mata. Sai wannan Hassan sai ce a bari mu tambaye ta, ai kai ne babban ogan, bokan zai fito ta faɗi irin aikin take so a mata. Sai ta ce ita tana koyin tsohon mijinta da ta rabu da shi, to ta ɗauke mishi kuɗi 600,000 amma ya ji ya kai ƙara maida mishi da kuɗin. Amma saboda haka tana so a mata aikin da zai kira ta da kanshi ya ce ga kuɗin ta dawo ta zo ta karɓi kuɗin, kuma ya mata alƙawarin zai saya mata mota marsandi bai saya mata, tana so a saya mata wannan motar. Sai sannan kuma akwai samarinta guda 2 su ma tana so ta mallake su yadda ta yi da su. Sai Hassan sai ya yi dariya sai ce to shi kenan ai karki damu. Sai ce kin zo da kuɗi ko? Sai ta ce a ba ta zo da wani kuɗi ba, man aiki ya shi za ta biya ai ko nawa ne inda aiki ya riga shi. Sai ya ce to shi kenan. Sai ya ce to bari bokan ya fito. Sai wannan Arziku kenan sai ya fito. Da ya fito sai ya ce to ha irin yadda dai boka yake yi a cikin daji inda boka yake sai fito. Sai suka da fito sai wannan Hassan sai ya ce ba ki zo da kuɗi ba. Sai ta ce ba ta zo da kuɗi ba. Sai ya ce za ki zo wurin boka ba ki zo da kuɗi ba. Sai ya wanka mata mari. Shi ma wannan Isa sai ya sai ya wanka mata mari. Da wanka mata mari sai ta ce to sai suka ce to tunda ba ta zo da kuɗi ba za ta ba da ATM card ɗinta, za ta ba da pin number. Sai ta ce ba za ta bada ba. Sai suka ce za ta bada. Sai suka dinga dukan ta din. Da suka dinga dukan ta ni mun zo duka mun rufe fuska ba za ta ji tunanin plan bane muka hada mata har da ATM card din na wani banki ne? Na Access Bank ne. Sai ta ce musu ta ji duka sai ta ce musu ai ga pin din ko 33 ne 22 ne 33 na manta dai.
sai suka gaya mata, sai shi Hassan sai ya ɗauki pin number. Da suka dinga dukanta suka dinga marinta, sai ya zo sai shi wannan Arziku sai ya ɗauko dutse ya dinga buga mata. A ina ne aka buga mata dutse? A kai. Da ya ɗauki dutse ya buga mata, sai ya ƙara ɗaukan dutse kuma sai ya buga mata a nan pinta, sai ya buga mata. Sai shi wannan Hassan sai ya ƙara ɗauko wani kuma sai ya ƙara buga mata. A nan dai har ta mutu. Ina da ta mutu, da suka gare ta mutu, sai wannan Hassan ya ce ga wayanta, ya ɗauko wayanta. Guda nawa waya? Wayoyinta guda 2. Sai ya miƙo min wayoyi, sai ya ce to ga wannan ƙarama, wannan ya ɗauka Arziku kenan, ya ɗauki ƙaramin. Wannan kuma babban ya bani in je in sayar in haɗa musu kuɗin. Sai na ce to sai na karɓi waya. Tana da gwal a wuyanta? Ba ta da gwal a wuyanta, amma tana akwai agogo a hannunta, sannan kuma akwai ɗan kunne a hannun ɗinta. A ɗan kunnen da agogon gwal ne? A'a, ba na gwal ba ne. To an cire su? Ba a cire su ba. Daga nan da aka gama dai sai suka ce min to motar tun da har ba kuɗi, ba samu kuɗi a wurinta ba, ga pin na ta faɗa. Sai muka je sai muka koma sai muka duba cikin motan ko za mu ga ATM card ɗin. Da ke dawa kuka je cikin motan? Ni da wannan Isa. Da muka je muka bincike cikin motan mu ga ATM card ɗin ba. Sai muka wannan sai Isa ya ce mu to tunda na san gidanta zan je ɗauko pin a abin nan ATM abin nan nata. Idan na ɗauko zan je banki in cire kuɗi, idan na cire kuɗi sai in kira sai in ba su. Da misalin karfe nawa kuka je wurin su? Lokacin 12 zai wuce gaskiya. Misalin karfe nawa kika je gidanta? Washe da na abin ya faru ban je a kwana ɗaya ba, sanda abin ya yi kwana 2 kafin nan sai na je gidanta. Wani makulli kika yi amfani da shi kika bude Makullin gidanta? A jikinta kuka dauka? A cikin jakanta. A jikinta din akwai kuɗi da kuka dan samu kaɗan ko? Akwai kuɗi naira 5,000. Ya kuka yi da su? Kuɗin sun na ba wannan ne Isa, wannan Hassan da Arziku. Sai Isa ya ce to shi tun da kuɗin ba su da yawa, shi zai haƙura matsayin shi na babba. Shi ya haƙura. Sai Isa wannan Hassan da Arziku sai suka raba kuɗin. Da kika je kika ɗauko ATM card ɗinta, nawa kuka cire a ciki? Ba mu cire ko sisi ba. To me ya faru? Na je gidanta na buɗe sai na ɗauko wannan ATM card ɗin, sai na yi bincike cikin kayanta, sai na ga ATM card ɗin, sai na je da na je banki na zira shi zan cire kuɗi, sai ya nuna min pin ɗin ba daidai bane. Sai na shiga banki sai na ce to gashi zan cire, zan yi drawing ɗin kuɗi amma pin ɗin ya ƙi. Sai na ba abin nan customer care, ya ce su duba mu, sai duba mu sai ce gaskiya ba inda za a yi ya bani pin tunda ATM card ɗin ba nawa bane, amma in je in yi affidavit. Idan na affidavit na dawo sai su bani kuɗin da yake cikin account. Shine sai na je na yi affidavit. To da na je na affidavit ATM card ɗin yana nan jikina, sai na koma sai na ƙara shigan wani banki, Jais Bank. Zan cire kuɗin sai na zira ATM card, zan ƙara danna in ga ko ko mistake ne na yi. Duka su bai nuna ba, sai bankin sai ya haɗe ATM card ɗin. Da banki ya haɗe ATM card ɗin shikenan sai na je High Court na Mai Tama, sai na je za mu affidavit. An fara dai komai da komai, to daga da na je sau ɗaya na karɓi wannan takardar ban ƙara komawa ba. Bayan wannan iyayenta da suka zo su yi mana bayani cewa diyarsu tana saye ne da sarwa na atamfa, ya kika yi da kayan atamfan da kika kwashe? Da motar ta da na ɗauka, da na ɗauki motar ta na je na shirya kayan da suke ciki su atamfofin da shaddan din na sayar da su. Guda 3 ne atamfofin, guda 2 ne kai ya rage na ɗinka su, sauran kuma sai da su na yi. Sai motar ta na ba da motar ta an canja fenti, an yi mun plate number duka gaba daya. Wane ne ya sake miki fentin motar nan? Wani Jamilu, sunan shi Jamilu. Me ya sana'a shi? Yana fentin motoci ne. Ya sake miki ita da kin ce mana a jawabin ki custom color ne, wani kala aka canza ta? Custom color ne, yanzu nan color ne da aka sa mai. Ba zan iya sanin sunan color ba. Wane ne ya miki takaddun mota da nan ba?
Sunan shi wannan Abubakar Bala. Kuma a bayaninki kin sayar motar nawa kika sayar da ita? An sayar da motar, na sayar da ta naira 350. Da wani takarda? To da takardan plate number nata. Wanda aka yi miki sabo? Wanda aka yi min sabo. Bayan wannan bayani da kika yi mana, kin bayan mun kama ki, bincikenmu ya sa kin kai mu har wurin da kuka kashe ta? Haka ne? Haka ne, gaskiya aka yi. A gaskiya faruwan al'amarin nan abin ya bani mamaki sosai matuƙa. Ina jin ki. Abin ya bani mamaki matuƙa ta yanda abin ya faru, yanda ba wanda ya sani, mu hudu ne kawai muka sani, sai ubangijinmu wanda ya halicce mu. Amma faruwan wannan abin sai na ga komi duk abin da ya faru, da atamfofin da na sayar, da motan da aka je aka sayar, aka yi plate number, aka yi fenti, gaba ɗaya duk hukuma kun san komai, binciken ku ya nuna muku komai da komai. Sai abin yana bani mamaki. Da kuma mamaki na biyu, yanda na gudu na tafi Kano, aka je aka kama ni a Kano, ina zaune bakin hanya, sai na ji ana cewa ga yarinyar nan da muke nema. Sai na dinga cewa me nayi, sai suka ce mun zaki ci ubanki, zaki san me kika yi. Shine suka ce shiga mota, sai na hawo mota. Irin muna zaune, wani lokacin ba zan iya gane ko waye bane, yawan kamun mare shekin zaki tuna abin da kika ni sai ba zan tuna ba. Bayan wannan abin da kika yi din nan, kina wani dun yarinya yanzu kin kashe ta, ba ta dare, ta tafi ta bar tsohuwarta da yara biyu. Baki da wani bayani da zaki yi akan wannan abu? Gaskiya akan wannan abun sai dai in ce su yi haƙuri su yafe mu, sannan kuma Allah ya yafe mu, amma su yi haƙuri har ga Allah. Wannan abin da ya faru gaskiya na musu barna, na bar yara ba uwa ga mamanta, dama ita ce cinsu, ita ce cinsu, ita ke musu komai, yanzu gashi babu ita. Yanzu dai za mu ci gaba da bincikenmu, idan muna son wani ƙarin bayani sai ki mana, kuma ki taimaka mu binciken nan don mu samu mu kai ƙarshen shi. To gaskiya na ƙarshe ina da magana.